bai yi kina mace aure shiga cikin gidanki. Kai ne ni tsira ka so ko mi ba. Wallahi ban shiga cikin gidanki gani ko. Kes ni na hada miki. Ai tun da kike cin kes ɗinki na kuɗi na. Dole na sai miki da abin da kika so. Ah wallahi. Ina na wurin yake. Nan na mun kawo. Shigo. Shi cikin gida na. Ah wa shigo lawa. Sai ki je ki ban shiga cikin gidan mace aure wallahi. Shigo mana. Bai yi kina mace aure shiga cikin gidanki. Kai ne ni tsira ka so ko mi ba. Wallahi ban shiga cikin gidanki. Ko wani ke sa ya to da shi ne. Ba ya buru okay. Inna lillahi. Subhan. Ile saban da ke bai. Kamar a da in baka miliyan 70 na mina. Me ana? Baki wani miliyan 70. Awo. Yan mun hukuma kai. Assalamu alaikum. To Allah ke sanne ko sai bi kai miliyan 7 ba. To Allah kudi ba kirana. Lauya. Dan za ka kirana kan kananan magani. Lauya. To kuma tuni da Allah. Ya an kai. Ara na kawo. Kara? Kina jina? Ina jin. Ka me ke bayani. Miliyan 70 da ke bai. Dan wallahi hadiya yiwa sallah sura kwana biyu da ya duba musu dinki ba. Dan duk son nake sallar kasi na guda mu kowa wallahi ni mai kudi niki. Kai. Miliyan 70 da ke bai. Kamar a da in baka miliyan 70 na mina. Me ana? Baki wani miliyan 70. Awo. Yan mun hukuma kai. In ciki ba da miliyan 70 ki bai. Ban taɓa ganin marashin mutunci irin ka ba, ni za ka mari. Na mari ki. Ni ko, ni kan mara. Ina magana kina magana. Ka ga gata na cikin garin ga. Wa ga dake cikin sodo. Ka dai ka daga wuganin ka jira ni. Ni za ki ci da iska. Awo na. Ni da ba ya buru ba. Wai ko baka da hankali. Wayan ga ka rubu hasil su ta kace min. In ni sake magana. Ki ƙara ce min da hankali. Wallahi ina wadda. Kana ji. Assalamu alaikum. Lauya ina ta magana ka kyale ni. Wallahi ban ji ba. Kisan duba ga azumi ya kusa zuwa abubuwa duk dai sun abin ga. Lauya ka na kawo ma. Wa ki kawo gara? Hajiya Halima ce ni so waya. Wai yanzu na ta yawo na so waya, wai na koma wai na mai sheta. Wai ina riba waya wani miliyan 150 aka biya. Kido Allah easy ba na aka biya ta ga hannun 50 ko? Ba da 50 ba. Gashin 50. Kan kina addika wuta. Ki gane ko yau duk ba wannan ba. Kamar dai kina so ki doki lawan na hati a yake. A dibin mahaifi na ba. To zaki bada miliyan 2 duba da azumi yanzu ya kusa. To da maraki muku kudin kara. Wai lai ko baka da hankali. Waya ga ka rubu hasil su ta kace min. In sake magana ki ƙara ce min da hankali. Wallahi ina wadda hankali. Kana ji ina malinki. Kana ji na baka miliyan 2 ga wasu da Allah. Mala ubanki. Awo ban dai ba da kuɗi na. Ya kulo ba haka aka kawo kara. Haka aka kawo kara. Ba ku ba da kuɗin kara. Iska. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa da bukaziki fans ina godiya saboda bidiyon da nake yi kwanakin gare wani da ya san gwada na dan canza bidiyo wannan suna dan a da sako wasu yan kalmomi wanda kamar bushe da aka wasu suna doka kalmar kamar daganci to kalmar da gaskiya to kamar kusan duk daganci da mutane na ta yi magana kan cewa da Allah bidiyon da nake na bushe da nan in dena mutane na da ma gida da sauransu da abokai na kuma da yan shiyan mu gaba suna yin magana da Allah ina son da feature ta wannan bidiyon da yake ina sako bushe ciki da sauransu to insha Allah daga yau kalma ta bushe ko daganci ko wata kalma da ta saba mashara musulunci insha Allah ba ku sake cinta cikin comedy na cikin videos ina mutane na nagode sosai don Allah ku ci gaba da shawarwari wani adda wata magana ko shawara ko wata tambaya na bude hanya da Allah wani adda wata shawara zai ban da Allah na bayan magana na bude mai hanya ta ko ta kana zuwa kaman shawara nan ba ta nan profile na wani adda wata shawara zai ban da Allah sai ya shigo ya yi min magana ta wadda asiri sai kira ni ya da min da Allah abin da nake cikin bidiyo kaza don Allah ka bar shi bi da kyau ya sa ama shari'a musulunci insha Allah zan bari nagode sosai mutane na